garin nan fa shiru ne. wallahi Allah Wai me yake damun gayan nan ne tun ɗazi ya yi tagumi a nan kana kaga zuwa ya mana shiru ba ɗan rabu da shi kowa an san garin nan yake. Aiwa kanka. wallahi muna karɓar mulkin nan Kai baba fa. gaskiya dai wai ya aka yi ne kai Kai wai din kirin Allah me haka me muka ma kawai daga taɓa ka kai kawai daga taɓa ka. amma dai kun san yanayin da ake ciki a garin nan ai kuka mai irin wannan abu ta ya za a yi ma mutum ba zai tunani ba to irin wannan yanayin da ake ciki yanzu A to shi sun saba nake neman abin da zan ci na rasa da kuɗi a cikin account ɗina a yadda na yi transfer an ja a yadda a yadda na yi transfer an ja a yadda tsohon ma nake so a Aji bani gato. tsohon nake so a wanda bani ku ai ba kuna su siya daina ba da tsohon ba. shekaran jiya da shekaran na fi awa 20 a layin banki ban samu ko sisi ba Tab, kana da hakuri na fi awa 20 a layin banki haka ne ya ne ya gari ne Ya gari ne. Bros normal wallahi Kai, ya duniya ne. Ɗari biyu ce da ni ta gagara. ina 200 Na gane. Allah ina 200 na 200 na 200 Kuke tasowa wani Eh. ga ta ita kadai ce ba shagon da ban je ba domin in sai wani abu. ka ji shagon ta ne Kati nan zan siya shagon waye duka. Ga ta kuke wawa. ayo